Allah sanya alkhairi Allah sanya alkhairi Allah ba da zaman lafiya ko yana yau yayi Allah ya sa Baba Faraga mune maka lale mune maka barka da zuwa tare da Oscar baban Cide mune maka lale mune maka barka da zuwa shi waya wannan guri da kawayen amarya da dangi ango da dangi da abokan suna ango da sun halarci wannan guri akwai kyamarori a bayan ka kaɗan sarki da FKD sarki a yau da wani tare da uwar gida na gida a cikin to da Allah ba mu faɗi liki ba ma da fara tsawon Allah ya ja a cikin gani da mai mai aiki tare da uwar gida na gida a cikin sai da ɗaya da mai gidan nan mai gida Abdul Giwar kwanci mai gida gaba da
kowa gari da turanci a cikin amarya da kuma gari juna cikin burbushi ne bismillah za mu da kaya ni ne mu gaza kare ya sa ku ka bidiyon naka ma ba dauka yake kai kallo ka Freestyle.